kuma karatun nan wani iri ne bamban nayi psychology nayi sociology human learning measurement and evaluation curriculum development teacher education adult education sai kuma me ya rage nazo ne language communication skill 1 and 2 and 3 nazo ne citizenship education sannan yaran nan kazo ka rena min hankali har in ga ma magana ka tsariya ta ni har yau har gobe tusa ta haka take fada ko ya na saki tusa sai dai ka ji ta ce all right